Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake zuwa tashar mu ta Kwaratakan Crypto. A yau ma dai kamar kullum mun zo da bidiyon da za a ci MemeFi combo na miliyan 1 saboda yanzu ya dawo miliyan 1 sun rage adadin shi. So kamar yadda kuka sani dai yana canzawa zai iya koma miliyan 2, 3 har 4 shi. So za mu shiga Telegram ɗinmu domin mu nuna yadda za a ci wato wannan abu. Zan shiga cikin MemeFi ɗina domin na nuna yadda za a ci insha Allah. Yau kamar yadda kuke gani yanzu ina cikin MemeFi ɗina, so zan je na nuna muku, zan duba Telegram channel ɗinmu in nuna muku code ɗin. So wannan shine code ɗin 2441, ba shi da wani wahala. Za ka raba screen gida 4 kamar yadda yake a nan, ka taɓa ɓangaren 2, ka taɓa ɓangaren 4 guda 2 sai kuma ɓangaren 1. So wannan shine ba sai mun zana ba. Mutane suna maganar ko da shi a ringa zana to amma ina ganin cewa wannan yayi saukin da gaskiya baya buƙatar a zana shi tunda 2441 ne. Ina fata kun gane. So ina ne 1? Wannan saman nan shine 1, wajen fuska shine 2, sannan nan shine 3, sannan ƙasa wajen kafan nan shine 4. Wannan shine kawai a takaice. Sannan indication muna yi akwai bidiyoyin mu na baya, in kuna buƙatar indication bidiyon da ne na baya insha Allah mun yi zana. So wannan ba buƙatar zane, ina tunanin insha Allah ya fita bai da wani wahala. So yanzu abin da zamu yi shine mu taba bangaren 2 farko nan kenan. Nan kana iya taba fuska, kana iya taba gefe, duk ɗaya ne. Sai ka zo ka taba kafa so 2, sai kuma ka je ka taba nan wajen so 1. Shine kawai 2441 zai fita insha Allah. Yauwa kamar yadda kuke gani to kun ga gashi mun ci wannan miliyan 1 ta yau. Kuma abin da nake son gaya muku shine idan ka taba kaga bai yi ba, so kana iya dan sakkowa kasa ka dan rage mai tsayi ko kuma kai sama. Misali yanzu kun ga nan shine 2, nan shine 1. So idan nan din 2 din bai ba, kana iya dan sakkowa kasa ka dan nan ya zama 2. Kun gane ko? Nan ya zama 1, nan ya zama 2, nan ya zama 3, nan ya zama 4. So haka muke dan yi. In ya dan yi bai yi ba sai ka dan gyara shi kadan. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma ina fata kuma za ku yi daidai har ku yi wa wasu. Idan akwai na ba ganewa kuma kana da ƙarin bayani, kuna magana a ƙarƙashin comment din nan, ko kuma ku mana magana ta WhatsApp din mu insha Allah za mu amsa duk sai an ji. Ban gode.